Me yasa suke kashe maza kawai? Wannan ba kawai rashin imani ba ne, wata dabara ce ta wargaza gida. A al'adarmu, namiji shine garkuwan iyali. Idan sun kashe namiji, sun bar mata da yara cikin mayuwacin hali. Suna koya musu cewa babu wanda zai iya kare su. Suna ƙona gidaje don kada mutane su sake komawa. Suna satar abinci don su mayar da su mabarata. Wannan mugunyan dabara ce suke amfani da ita don su mallaki gonakinmu, su mallaki dukiyarmu kuma su mallaki rayuwarmu. Wannan ba yaƙi ne na gaskiya ba, wannan yaƙi ne na zalunci da cin zarafi. Allah ya sa su waɗannan mutanen ba su taɓi mata da yara ba. Dan da sun taɓi mata da yara, da matattaninmu da uwayenmu da yanzu su ma babu su. To Allah ya sa ba su taɓi mata da yara ba, su matan sun yi ta ƙoƙarin gudu suka bar gari su ma suka yi zuwa wasu ƙauyuka da muke kusa da su. To akwai wani gari da ake ce Maton Gosule, yana nan bakin titi yake. Da ka sauka titi sai garin sannan nan za ka kama hanya zuwa birnin David. To nan su iyallan da su ainihin mahaifiyata nan suka zo garin suka samu mafaka. To da na ji haka sai na je na ɗauko su kawo su nan. Iyalina da abin ya faru, lokacin da abin ya faru a tare da wa'yansu mazauna gari, ƙasa sun ka zo garin ga. Ƙasa lokacin da abin ya faru sun ka zo, ni da kaina na tashi tare da jami'an tsaro muka je ƙauyukan. Ko da mun ka gewayo mun ka zo nan, na iske iyalina nan cikin gari. So ciyaman mun ya kira ni, a ranka daɗe ga abin da ke faruwa a ƙasa. Yanzu abin da ake so za a ba mutanen nan wuri, saboda wani in yana da ɗan uwa na nan ga wani ba da shi. Kwananmu ina iya cewa mun yi wata ɗaya, don ni ma kaina yau litinin ga ina ganin sati na 4 da baro gidana. Ni taho garin Kanjo, ni kaina ɗan gudun hijira na, gidana na can, ko gidana na can, ko ruhi babu gidan da shi. Amma wakilan kam an sani ciki saboda akwai shugabannin kam ɗin nan ga su can. Ni ina cikinsu saboda gundumomin mu sun ka samu kansu cikin wannan halin. Mutanenmu na duk annan. Saura sun loda sun yi neja, saura na nan cikin garin ga. Don haka ina cikin 'yan kwamiti da ya zo nan kuma wallahi ba mu rina ba, an yaba, an yi muna ƙoƙari, an riƙa mu sosai yaranmu sun ƙoshi.